Asma'u. Na'am. Me ya kawo kenan? Na zo bidiyo. Bidiyon me yanzu me kika fi so? Me na fi so? A kaman me ba? A rayuwa. A rayuwa abin da na fi so shine aure. Aure? Aure. Waye saurayi? Ko kuma waye ango? Ba ni da shi. A'a ba da Allah kar ki faɗa haka mana. Akwai dai ko kina koyewa dai ko? Me fi burge ki? Me fi burge ni a rayuwa? Kaman irin su me da me ba? In aka ce me fi burge ki kaman a rayuwa haka ne me fi burge ki? A rayuwa dai ina so kullum in gani cikin ina nishaɗi, ba na kwana da bakin cikin kowa, sannan ba na faɗa da kowa. Wani irin abinci kika fi so? Abinci da na fi so a rayuwa shine masa. Masa? Masa. Ta ji kina neman miji aure, kina so na? Za ki yi aure na? Ban da kuɗi ba. Amma dai za ka yi laifi. Ban da mota. Babu mota amma dai akwai To I kuɗi. love you. Kina ji? Idan kin yadda dan kawo 30,000. Sai ka ce ba Sai zawara? mu saje mu rufa juna asiri.